amma dukkansu dake wannan hayaniyar ni ina da rubutaccen tarihin su ba sani ba rubutaccen tarihin su ina da shi amma su yanzu ba su san komai game da ni ba kuma za su je taro wata kasa sai a tambaye su an ji labarin sai wani kaza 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 yanzu ka tambayi da suna me aka gaya mai a Sokoto game da Bello Yabo cewa kai mahaukaci ne turun mahaukaci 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 na igiya sai je zauna da Bello Yabo shi da kanshi yake cewa Bello wallahi ce mana akai kai mahaukaci ne abinda aka gaya mai kenan in ya shigo Sokoto an ce mai Bello Yabo mahaukaci ne mahaukaci mai dukan mutane sai yayan shi ya hada shi da shi ya kai shi gidan shi ya aje shi da kanshi da ya zauna ya ga Bello Yabo sai ce wallahi ga abin nan suwaye suka fadi wadancan ne dake cewa suna karatun hadisi gaskiya ne kana karatun hadisi kai ƙarya kuma kai ƙarya a inda zaka haifar da shubha misali ƙarya inda zaka haifar da shubha yanzu ni albani in ne ƙarya akan zazzaki sai a ce eh garin su daya ya san shi in ya zama ƙarya ne fa zan iya kare kaina a wurin Allah to kuna gari daya baka kace wani hauka yake kace mahaukaci ne kuma kuna karatun hadisi wannan rashin tarbiyar tasu ita ce muke magana akai su je su zama masu tarbiya tukuna magana su zo su